Musa Adam muke nan, to jarama idan kana nan gishi ba zai taba samu rauni ba, wanda bai gana din sarautar ka. Lafiya kalau yarinya, wallahi ina sauri ne, ina so in shiga cikin garin Jimeta. An ce wani bawan Allah ya zo yana raba masara da shinkafa da taki, shine nake gudu in yi sauri in je in karba in samu rabona kafin ya kare. Amma kai FFM Jimeta ne? Kwarai yarinya, ni FFM Jimeta ne. Ya akai baka san Alhaji Musa Adamu Jarman Jimeta ba? Yanzu dama shi ne yake bada wannan taimakon. Kwarai shi ne yake bayarwa. Kuma kana sauraron gidan rediyo? Kwarai kuwa. Na yi manya-manyan taimako a gidan rediyo, amma ba a bayyana da suna. Dan ka bincika za ka samu Jarma ne. Haka in ka je gefen TV. Shi ma idan ka bincika za ka samu Jarma ne. Aka hansu ayyukan a cikin gari. Shi ma za ka samu Jarma ne. Kwarai, gaskiya ne. Wanda ya fi ka koda da kwana ɗaya ne. Allah ya ji kan malam da rahama. Dama ya ce mana ko bayan ransa kan bar addu'a. Mu ci gaba da addu'a zuwa 2023 za mu ga haske. Za mu ga irin haske gashi yanzu haske ya fara bayyana. Musa Adam muke nan, to jarama idan kana nan gishi ba zai taba samu rauni ba, wanda bai gana din sarautar